Ga ta nan ku, a wani gari wai shi garin Kalwa, akwai wani mutum mai suna Malam Haruna. Malam Haruna mutumin kirki ne, Allah ya wadata shi da dabbobi na kiwo kamar su tumakai, raguna da kuma shanu masu yawan gaske. Malam Haruna yana da mata guda ɗaya mai suna Hajiya Saratu. Hajiya Saratu ita ma mutuniyar kirki ce, sai dai matsalar Malam Haruna da Hajiya Saratu guda ɗaya ce, Allah bai ba su haihuwa ba. Shekararsu wajen 5 da aure amma har yanzu Allah bai ba su haihuwa ba. A duk da haka ko da yaushe cikin godiyar Allah suke. To, bayan shekara 10 da aurensu, sai Allah ya ba wa Hajiya Saratu ciki, ta haifi ɗanta kyakkyawa. Murna a wajen Malam Haruna ba a cewa komai, ya raɗa wa ɗansa suna Sibgatullahi. Sibgatullahi yaro ne mai hankali, suna ji da yaron nan kullum ana lallaɓa shi. A ko da yaushe Malam Haruna in zai tafi wajen kiwonsa, zai ɗauki ɗansa Sibgatullahi su tafi tare. Kullum shi kuma Sibgatullahi idan har sun je gurin kiwon nan, yana tare da wata saniyar Malam Haruna wacce suka yi sabo sosai. Kullum yana maƙale da ita, saniyar nan ma tana son sa. Ana nan, bayan shekarun Sibgatullahi 7 da haihuwa, Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa Hajiya Saratu. Baƙin ciki a wajen Malam Haruna ba a cewa komai. Kullum da shi da Sibgatullahi suna zaune suna kewar mahaifiyar Sibgatullahi. Malam Haruna kullum tunaninsa guda ɗaya, wa zai samu wata mace ce wacce za ta kula masa da ɗansa Sibgatullahi, don shi baya son ya kawo matar da za ta takura wa ɗansa ta matsa masa. Bayan watanni 5, bayan kawun Malam Haruna ya koma ƙauye, ya tara 'yan uwan Malam Haruna, ya yi masu duka bayanin yadda suka yi. Suka yi shawara za a aura masa wata maƙwabciyar kawunsu Malam Haruna a nan ƙauye mai suna Kandala, sai dai yarinyar tana yawan fita aikatau ne. Ba su da sanin cikakken halinta, sun dai san cewa mahaifinta mutumin kirki ne. Aka ɗaura auren Malam Haruna a nan ƙauyensu, aka ɗauki amarya aka kai masa mai suna Kandala. Tun da Kandala ta shiga gidan Malam Haruna, ta fuskanci irin ƙaunar da Malam Haruna yake nuna wa ɗansa Sibgatullahi, shi kenan ta tsani yaron, ta sa shi a gaba, take ta cizguna mishi. Duk lokacin da mahaifinsa ya fita, Malam Haruna sai ta musguna wa Sibgatullahi. Idan kuwa Malam Haruna yana gida, ta jawo Sibgatullahi tana nuna tana son sa. Shi kenan bayan watanni 5 da shigowar Kandala gidan, ta samu ciki, ta haifi yaranta guda 2 'yan biyu mai suna Hassan da Usaini. Kullum tana nuna wa yaranta ƙauna a ko da yaushe. Tana nuna wa Sibgatullahi shi ma ƙauna in dai a gaban Malam Haruna ne, amma da zarar ya fita, shi kenan za ta yi ta cizguna mishi. Shi kenan ana nan. Ashe ita ma mahaifiyar Kandala ita ma ba mutuniyar kirki ba ce. Wata rana mahaifiyar Kandala ta zo gidan Kandala. Kandala take ba ta labarin irin ƙaunar da Malam Haruna yake nuna wa Sibgatullahi. Tana cewa ya ma fi son sa a kan 'ya'yanta. Kandala ta ci gaba da gaya wa mahaifiyarta abubuwa da ƙarya da gaskiya. Mahaifiyar ta ce, to tun da abin ya kasance haka, to zan san yadda za a yi. Zan ɗauki ƙafata in je gurin wannan mashahurin bokan in samo miki maganin da za a gusar da hankalin uban a kan ɗan, ko kuma kawai in samo miki maganin ma da za a kashe shi, kawai kowa ya huta. Suka rabu a kan haka. Mahaifiyar Kandala ta je gurin malami boka, ya ba ta maganin da za su barbaɗa wa Sibgatullahi a cikin abinci. Idan ya ci zai mutu.
Mahaifiyar Kandala ta dawo ta kawo wa Kandala wannan magani. Kandala ta karɓa ta ajiye da niyyar idan lokacin cin abinci ya yi za ta zuba wa Sibgatullahi ya ci wannan abinci ya mutu. Bayan kwana ɗaya ta samu abincinta na rana, ta dafa tuwo, ta ware na Sibgatullahi, ta barbaɗa maganin nan, ta rufe ta ajiye, tana jiran Sibgatullahi ya shigo ta ɗauko ta bashi ya ci maganin nan. Shi kuma Sibgatullahi yana can wajen saniyarsa, yana can yana ta kiwonsa abinsa. Yana cikin zaune kusa da saniyarsa sai ya ji kawai saniyar nan ta fara magana. Ta fara cewa, Sibgale, Sibgale, Sibgalele, kishiyar uwa, Sibgale, Sibgalele, ba uwa ba ce, Sibgale, Sibgalele, za ta baka tuwo, Sibgale, Sibgalele, tuwo da magani, Sibgale, Sibgalele, in ta baka, Sibgale, Sibgalele, ka je ka haƙa rami, Sibgale, Sibgalele, ka haƙa ka zuba, Sibgale, Sibgalele, ka rage ɗan kaɗan, Sibgale, Sibgalele, ka ce ka ƙoshi, Sibgale, Sibgalele. Shi kenan sai Sibgatullahi ya ce, to na gode saniyata, insha Allahu abin da kika ce shi ne zan yi. Sibgatullahi ya koma gida. Kandala ta ɗauki tuwon nan tana tai masa fara'ar da ya san ba ta yi masa. Ta ba shi tuwon ta ce, a'a Sibgatullahi ɗana zo ka karɓi abinci ka ci, zauna zauna ga tabarma. Wanda ya saba kullum in an ma ba shi sai raguwa ake ba shi abincin kuma ko kan tabarma ba a barin shi ya zauna. Shi kenan Sibgatullahi ya karɓa, ita kuma ta tashi ta koma kan ayyukanta. Yana ganin ta tashi shi kuma ya tashi ya fita ƙofar gida ya haƙa rami, ya zuba wannan abinci a ciki, ya rage ɗan kaɗan ya dawo. Yana dawowa ta ce, a'a Sibgatullahi har ka ƙoshi ne ka rage? Ya ce, na ƙoshi. Ta ɗauke faranti. Sibgatullahi ya tashi ya sake komawa gurin saniyarsa, yana zaune kusa da ita. Shi kenan. Bayan ya gama zama gurin saniyarsa ya dawo gida. Kandala ta ga Sibgatullahi lafiyarsa ƙalau, hankalinta ya tashi, ta ce, kai anya kwa maganin nan yana aiki kuwa? Washe gari da sassafe Kandala ta sake dama kunu, shi ma ta barbaɗa wannan magani. A lokacin shi ma Sibgatullahi da sassafe ya tafi yana can gurin saniyarsa, sai ya ji saniyar nan ta fara yi masa bayani, tana cewa, Sibgale, Sibgale, Sibgalele, kishiyar uwa, Sibgale, Sibgalele, ba uwa ba ce, Sibgale, Sibgalele, za ta baka kunu, Sibgale, Sibgalele, kunu da magani, Sibgale, Sibgalele, in ta baka, Sibgale, Sibgalele, ka je ka haƙa rami, Sibgale, Sibgalele, ka haɗa ka juye, Sibgale, Sibgalele, ka rage ɗan kaɗan, Sibgale, Sibgalele, ka ce ka ƙoshi, Sibgale, Sibgalele, Sibgale, Sibgale, Sibgalele. Shi kenan sai ya kalli saniyarsa ya ce, na gode mamana saniya, na gode. Ya tashi ya shiga cikin gida, aka haɗo masa koko har da ƙosai aka ba wa Sibgatullahi. Aka ce, ga abincinka ka ci. Ta ce, Sibgatullahi ɗana, zo ka zauna ga abincinka, zo ka zauna ka ci. Ya ce, to na gode. Ya karɓi kokon nan, sai da ya faki idonta ya ga ta tashi, ya je ya haƙa rami ya juya kokon nan ya rage ɗan kaɗan, ya je ya mayar mata. Shi kenan. Bayan ya juye ya mayar mata, ya nemi guri ya zauna yana ta tunani. Daga ƙarshe dai ya nemi guri ya kwanta a ƙofar gida. Babansa ya zo ya tarar da shi ya ce, kai Sibgatullahi, me kake yi a waje? Tashi mu shiga cikin gida. Suka tashi suka shiga cikin gida. Kandala ta sake ganin Sibgatullahi lafiya ƙalau. A zuciyarta ta ce, ka ga shegen yaro, amma na san me zan maka, a cikin ruwan shan ka zan zuba ma. Ƙarshen ta fa yaron nan ba cin abincin yake ba. Shi kenan. Washe gari kuwa da rana Sibgatullahi yana can gurin saniyarsa, sai ya ji kawai ta ne masa magana tana cewa, Sibgale, Sibgale, Sibgalele, kishiyar uwa, Sibgale, Sibgalele, ba uwa ba ce, Sibgale, Sibgalele,
za ta baka ruwa subgale subgalele, ruwa da magani subgale subgalele, in ta baka subgale subgalele, ka je ka haƙa rami subgale subgalele, ka haƙa ka zuba subgale subgalele, ka rage ɗan kaɗan subgale subgalele, ka ce ka ƙoshi subgale subgalele, subgale subgale subgalele. Subgatullahi ya yi wa saniyarsa godiya. Da rana ya tafi gida aka zuba masa abinci. Bayan an zuba masa abinci shinkafa aka zuba maganin nan a cikin shinkafar, sannan kuma ta zuba a cikin ruwan shansa. Ta ɗauko abinci ta kawo Subgatullahi, yana ta mamaki yadda take ta lallaɓa shi. Har da ruwan sha kuma yau ta kawo mishi, yake ta mamaki. Ya ce dole ya yarda da maganar saniyarsa. Bayan ya faki idonta ya tafi ya je ya aiwatar da abin da saniyarsa ta gaya masa. Da yamma liƙis ta sake ganin Subgatullahi ya shigo gida lafiyarsa ƙalau, ba abin da ya same sa. Ta ce tabɗijan, lalle yaron nan, ai kwa yaron nan na san abin da zan maka in ka san wata baka san wata ba. Ta zauna ta yi shawararta ta ce yanzu ba zan nemi shawarar kowa ba, ni zan yi aikina da kaina. To, dama kullum da daddare da Subgatullahi da Hassan da Usaini kullum a ɗaki suke kwana. Shi Subgatullahi shi ne a ƙarshe, shi Hassan shi ne a can ciki, shi Usaini shi ne a tsakiya. To, dama Hassan ya tsani Subgatullahi, shi kuma Usaini yana son Subgatullahi. Shi kenan. Da ta tashi ta ce ita ta san me za ta yi. Kawai zuwa za ta yi ta danne fuskar yaron nan da fulo, kawai ya mutu gaba ɗaya, in an tashi kawai a ce ya mutu, ba za a gane ma wani abu ya ci ba, hakan ma ya fi. Shi kenan, yara sun kwanta tsakar dare Kandala ta tashi, ta laɓaɓo a hankali ta shigo ɗakin su Subgatullahi. To a lokacin sai aka samu matsala. Shi Hassan yana ta hantarar Subgatullahi, ya ce dalla ni matsa can, ni yau ba zan kwana a can ciki ba, yau a nan gurin zan kwana, banzan yaro matsa can ciki kai, kullum sai ka duluƙe mutum ka wani kai shi ciki ka bar shi. Shi kenan sai Subgatullahi ya koma can ciki, sai Hassan ya dawo farko ya kwanta. Yara suna kwance cikin duhu duk sun rufa, ita Kandala ba ta sani ba, tana zuwa sai ta ɗauki fulo ta ɗora a kan Hassan, ta danna yana ta shure-shure har sai da ta ga ya daina motsi, ta kashe shi. Washegari da sassafe tana ta saurara ta ji ana cewa an ji Subgatullahi baya yin motsi. Ai kuwa sai ji ta yi Usaini da Subgatullahi suna ta kuka, sun fito da gudu suna cewa sun tashi Hassan tun ɗazu ya ƙi ya tashi. Ai kuwa suka taho da gudu suna dubawa aka gani cewa sai ta gane cewa ashe Hassan ne a kwance a gurin da Subgatullahi yake kwana. Take ta ɗora hannu a ka tana ta kuka tana shi kenan, na cuci kaina wallahi ni na kashe shi, na zaci Subgatullahi ne a gurin. Malam Haruna kwa yana ji ya ce ke wato da ɗana kike so ki kashe min? To aniyarki da biki yar banzan mata, aniyarki ta biki, ki je na sake ki saki 3, Allah ya shirye ki. Ya saki Kandala ta tattara kayanta ta koma ƙauyenta, aka bar Usaini da shi da Subgatullahi suka yi zaman su lafiya. Daga ƙarshe Malam Haruna ya auro mace mai kirki, ta zauna da su lafiya, duk tana son 'ya'yansa. Shi kenan ƙurunƙus.